Naji mai gidanne ya zo ni nazo da taimakon da abun da zan ci kwana uku ban ci abinci ba a rasa inda zaka je sai gidanne zaka je ya hakuri ka koma don Allah ka yi hakuri na son ganshi Jarrod my friend ka yi hakuri ka yi hakuri koma ka yi hakuri don Allah kwana Inspector ka yi hakuri ka To Surutu me nake ji a wajen nan wani gurgu na yazo wurin ka eh yazo wurin ka kwana uku bai ci abinci ba wai sanan na Okay gurgu eh ya shigo kai ka shiga nagode kwana ku ban ci abinci a gida na ba na ji labari ka zo yanzu wallah na ba ka taimake ni da abinci zan ci okay ka zo gida na da matsayi na duka tunda gidan marayu kenan wajen taimako ka zo ka taimake ka ku mutanen nan idan kun ga mutane sun zo domin su huta ne na roko Inspector Kapita. Je. Kapita. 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 Kapita.
da, da. Ya gudu, hauce. Kaiwa kanka magana. Kaiwa kanka. She, kaiwa kanka. Bro, kaiwa kanka. Gidagwa, gidagwa ma. Baba ino. Ah. Na ta school fees ti do no go. Tu gbe ka dare to. Ama zo a godi na ni emi a gbo lutan. Oro Monday. Do Monday ji. Ino kra. Ah. Kai. Gan ya mi ada ka dat na kenan. Ah, suna ha bi a hula pepe su kwa. To ami amu ya de mi ana sa fo bada zo kda. Ah. Da school fees go ya da mu kada mu ai na kwa sa ko mun amma da kana haka ne ni da mu amma akwai sana na da yin adida na fata ule rayuwa tun dam da goga ni nan da yin ya makaranta da nan gu hawune sofshe zai sofshe amma ta sun da laba gan adiya wori ilan ka vuta na kida yi muda muna su kokade ya fe ko ana ko in bo ma kida dai kan bai damu ko kan mun fa bada jin dan kida yawa miri ga ta malimi dum malimi na da ruwa fu batna ba ya fu kan da yin adaren ta fore kula kula kala malimi amiya dama school fees da tukuna ya zato na da ruma limite yanda buwata school fees ya sha an zata da mun garin na waje ke daga gagace garin leni garin ya kula leni garin zuwa mai ta buwata school fees ta daga ya muna ta ya zato yana daga ko malimi ya sha shi dibe yana she ban gutu fe kula amma dai juguna Abuja bagan ko da yake ndi damuwa sun sen nan ka je dan da gwadan be damu mi akwa tuntube ran da fan andu gwadan to ya dimu baka ta malimi kida kida ta amma be di damu to wanda gwadan ma kwate gwadan ida makaranta ba tulo atiam to gwadan ya luma ba ha gogo idan kai da kyau akwa Ya kombe.
Kauna. Ah. Ni na wode ko? Sando. Sando no. Yowa. Sando no ba. Sando. Wewe. Sando no. Yowa. Sando ba. No umbo. Na. Mu ni na wode? Ndo. Ndo na ni anda umbo na anda na. To na ya promo di. Ah, ah, no. Sando. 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 To shike na sando. Ndo wole sa po ada ke supo. Ta, sando. Na promo di. Ta na. Banu pa ka. Banu. Banu. Sanu. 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 Hi, sanka tufi. Jabi tala. Ega friend. Se ndi ke sawa bi tala. Sawa bi tala. Ya da dun. Ya ma dam. Ya bodo. Jamni. Ya je. Ah, janjam ya je. Yan baslo. Ya wode. Ya suka dano. Hai, dan she ne. Kai ya bu na ga bi tala tuno. To, mu mun ballo godi. Hai, sando no fa. Kai, na zaka dai fa. Ko da ya sa fa. A ta ta ban mandaka. Mun ne ba. Kai. Wallahi, hadi ya wule kiki kiki. To, usoko. Kasa to. Ma bi na ban asume da shi. Andi kana shikan nan gileje gi na kisa na ta kan kwai. Takashe fili fa takashe ye gari me gondo ma kada bawa gwada so kwa ai usoko ye gari bawa gwada usoko kana shinan da kashi daga na dupe kan kwa da na bishi dai shinan wala duma ye dan su jibe ye goyen sa di kada hadiya wule na shigan kashi ai usoko yawa ai kwa duka do usoko kai sa hom ta nin aka ne ko bi gwen da ka vuya vanzu gasa ai usoko abi shi ne sun gamshe wallahi ka baka ye kap wallahi usoko sanu ai usoko ana baraklo ta usoko kuna wuna kara ta wuna ka wade kwa wuna tufe kwa da hadiya wula usoko e gara she she ka somi Nanki, we got a decade, they couldn't hang up with Sika Soma. I want to go to the Mura away, they can say that she not to go. But I don't go to a cover. Yeah, Kada. When you got a grand go? I'm a poor any day. I kiss a car. Una guada. Yeda nanga. Yeda nanga. Sanu. Kai. Dan ya na daki na gidan. Dai dai na ka jira school fees a makaranta. Ka jira kai. Gashi nan kuma
kagan baki tana Allah amma dai ko awu na tafi hata ta fito ta damuwa ta din na dimo ya gan ba pro volume ko ba dim aso na uda jigo wadi sai addu'a kuma wayan da sun baka ubangiji na roƙonka duk wanda ya bani sadaka a wannan lokaci kauna ga eh yana ah ku kwana da haba ba jikan shi bitla Ina speka ama atife sinenza na boukai dale san ba vomaro bagoro ndawe ndamba sha ala sarki sai na munda vakin na ban kai mureda sifeme kai usoko mura kai kwa dukudo san sadike ne na fura baba nda sai adukwa hantana ye kan koye dananga kwane do bavulara tudo na ka hubo sa hide van po babu ka hubo shi hide ma ji ala mi asa kyautata ase ne go kyautata garo kwane la ko ito sana sana bashi gwashi asu do bashi bashi bu shi de ku bashi gi shi de ku kayya anan guro sun do shi ko ka baki na do mi ko ta ko ka usa ko ase di ala ma na sai han dana mun dana ko ya dana ga ma dialan da boy shi kirkiri ne no yayin nara a dole da sai dana ga shi de ku na galana shi de ku no shi de ku kamsa hey dialo ko dialo oh shi funtu na ma su bat fanga zai su bat fanga dialo ko sa ba yene di voke tato sunye turon gwar barkati yene ya ba ye vo maru nda so aye dananga nanga ce dan ne ana zinda ta klabe oi me adu wari e me adu wari de dan we dan da dan abi yana na kula ta asim she da shi mura to amma na ba ne uta da da yute de da yute ye duk da ma yute ba duk da bo yute ko karan ko yin godiyo ka inda la ka kasaro da su gwade no ye muna wuna kwa tufe kida kwa agwa dan amin mai ka kara ita kada na sun sha da kofa oi Jesus shi de ku Vake, vake. Vake.
Ana ba no kwa be no. Mm. Ta bu. Pe bu yin. Ye na bra tun de gan. Mm. Pe te pro kula da di. Ten ka bu yin guta bu ba. Ta. Start the time. Kun da bu je mbi din ya kpara uzo ga na amaka ka yin zugo ba. Mm. Mun da ban. Ye na. Mm. Ai da Allah na du masa yan ai. Ai ko te bu yin. Kami na muda we do no di bu yi ba gi bu yi. Tan kula kwa. Bi kan nu. To. Ai no kwa be na ba pa ara njima. Omo ko usa ko. Usa ka kazara fito ka sito do ta ite ye vi. Won tra puri. Ba ye furi furi bu hawo amata na adimo. Imi ma bu hawo ta na adima simo. Ta bombara da karan. Hene bi sito do ta tun won tra puri. Yet la kai won tinu no ba na hawo adin su zumta yan ba na don bu goma kuma fa usako amma ne ma bugan na fragan ma ta komu na kan su ne da geri bagaro kuma fa ne da kai ka sutu da tayi bi sutun yi rato ne da humo ne da gusaka to kwadi no kwadi yo no wa ha be ni kamara to kan Nama. Nama. Te. Tia, tia. Buti ite akwa maha. Budo ngura ya ngura kataka nshe. Agba garanege na pragan. Nyasi kanandawa. Ya udavan. Yawa. Makwanda sai aure. Hey, Makwanda. Udo ni ya kai wa kanka. Ya, ya, ya. Inda shi kuma. Ya kuma. Ya. Gibi udo ni ya kai wa kanka. Inda shi sai boye in su ne shi kuma sai muna. Yawa. Kan ga kunarin. Kai ba. Yawa kai wa kanka sanu fa sanu ka waya yawa utla kan ba yin tla ka sanu fa yawa sanu yeda nanga sanu yeda nanga yeda nanga sanu fa yeda nanga sanu ji shi sanu yeda nanga sanu ai nazo tiya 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 bare yedan nan a to ai nazo yedan nan a sanu sanu ji sai je nan sanu an ta nan yedan nan a so ko kwa kan da te bisino kabma bisano kwa a munan da so ko kwa